umur cikin sallolinka ne kala kato sai ka sa manzon Allah sallallahu ya zama kana yin sallanka irin nasa. Zaman aurenka sai ka sa irin zaman auren da manzon Allah sallallahu aikin hajjinka duka azuminka duka fama hakama bihi fa huwa al-haq abinda manzon Allah ya hukunci da shi shine gaskiya allazi yajibu al-inqiyad lahu wanda ya zama wajibi ka sallama batinan wa zahirin. mun fahimta ko bari mu ji aya ta biyu. aya ta biyu qauluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. menene wajhud dilala anna Allah ta'ala amara bi ta'atihi wa ta'ati rasulihi. in ka dauki ayan a dunkule Allah ya yi umurni a masa da'a kuma ya yi umurni a da'a manzo Allah sallallahu inda yace atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum ilaman wa a'ada al-fi'la ilaman bi anna da'at ar-rasul sallallahu alaihi wasallam tajibu istiqlal. me yasa Allah ta'ala ce ya ayyuhalladhina amanu atiullaha sai kuma sake cewa wa atiur rasula duka fi'ilin guda biyu ne ya kamata fi'ili ɗaya ma ya ishe su ya ayyuhalladhina amanu atiullaha war rasula amma sai Allah ta'ala ce wa atiur rasula domin ya nuna maka cewa yin biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan biyayyan nasa na cin gashin kansa ne in kai wa Allah baka yi masa ba kaman baka yi ma Allah bane. saboda in kace kai ka yarda da alqur'ani kawai baka yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tamkar da kace baka yarda da Allah bane baka yarda da alqur'ani shine wata kuddala din kenan. shi sa qala al-imam ash-shatibi rahimahullah yace wasairu ma qurina fihi da'atur rasul bi da'atillahi fa huwa dal yace guraren da aka hada da'a wa Allah da da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a guri guda a cikin alqur'ani yace fa huwa dalun ala anna da'atallahi ma amara bihi wa naha anhu fi kitabihi. ana nufin da'a wa Allah ta'ala shine bin umurni ko hanin da yayi a cikin alqur'aninsa wa da'atur rasul inda kuma aka ce ayi da'a wa manzo Allah sallam ma amara bihi wa naha anhu mimma jaa fihi bihi mimma laysa fil qur'an ana nufin kai da'a wa